asara ba. Kanto manciya momi Isiyaku da bai zauna na gidan Abu Ibrahim Allahu ya dafa ma. Allah ya inganta dan ja ka gyara ta. Isiyaku da bai zauna Dan da bai ka gyara ta ka hana su ɓata ta. Allahu ya dafa ma. Manufar ka ta karɓo kowa yana santa. Isiyaku da bai zauna Kishin ka jari ne baba ka kau da 'yan zamba. Kanto manciya momi Isiyaku da bai zauna na gidan Abu Ibrahim Allahu ya dafa ma. Labbai ka na furta a cikin tawaƙar ka. Isiyaku da bai zauna Isiya ku kan toma a gidan ka zan sauka. Allahu ya dafa ma. Aikin ka mun yarda gaskiya tana bunka. Isiyaku da bai zauna Yau ka azamowa ne ba za su kyale ba. Kanto manciya momi Isiyaku da bai zauna na gidan Abu Ibrahim Allahu ya dafa ma. Ci ubansu 'yan iska kar su bata tsarin nan. Isiyaku da bai zauna Shi yasa nake ce ma a gidan ka tun ran nan. Allahu ya dafa ma. Kansu marasa kunya zaka zana layin nan. Isiyaku da bai zauna Sai ka rinka yin koyi da Buhari uba babba. Kanto manciya momi Isiyaku da bai zauna na gidan Abu Ibrahim Allahu ya dafa ma. Na gidan Abu Ibrahim Allahu ya dafa ma. Isiyaku da bai zauna Duk masu hantaranka mu za mu rama ma. Allahu ya dafa ma. Ba ma gani mu kyale a gidan ka tuntuni ma. Isiyaku da bai zauna Aiki da kyan zuciya mu ba za mu kauce ba. Kanto manciya momi Isiyaku da bai zauna na gidan Abu Ibrahim Allahu ya dafa ma. Dan ja a gari da bai har da ƙauyuka leƙa. Isiyaku da bai zauna Shi ne dalili na kowa yana son ka. Allahu ya dafa ma. Ra'ayin siyasar su bai ɓata mulkin ka. Isiyaku da bai zauna Kar ku yi masa ha'inci cutar ku ba zai ba. Kanto manciya momi Isiyaku da bai zauna na gidan Abu Ibrahim Allahu ya dafa ma. Tsintsiya amana ce za ta share duk barna. Isiyaku da bai zauna Yara aka ke buri wasu na ta yin barna. Allahu ya dafa ma. Tafiya fiya sanata tambarin ka na raina. Isiyaku da bai zauna Shugabanci in an yi da kai ba a za a koka ba. Kanto manciya momi Isiyaku da bai zauna na gidan Abu Ibrahim Allahu ya dafa ma. Shi mare na kaɗan kusa ne ba zai kisa ta ba. Isiyaku da bai zauna Wata rana sai labari zancen mu ba za a yi ba. Allahu ya dafa ma. A gida da wajen mu zancen ka ake baba. Isiyaku da bai zauna Ko mai tsanani sauki yana nan zuwa babba. Kanto manciya momi Isiyaku da bai zauna na gidan Abu Ibrahim Allahu ya dafa ma. A cikin karatu na yarda da aikinka. Isiyaku da bai zauna Ni ana sufure naka na tsaya akan doka. Allahu ya dafa ma. Ruwa sanyi da iska a gidanka zan sauka. Isiyaku da bai zauna Shugabanci in an yi da kai ba a za a koka ba. Kanto manciya momi Isiyaku da bai zauna na gidan Abu Ibrahim Allahu ya dafa ma. 081 31 91 33
Kantuwan ciyawomi isiya da bai zauna